Assalamu alaikum warahmatullah. Bayan gaisuwa da muke ga al'ummar da suke bibiyar wannan channel tawa mai suna Calypson TV, ina muku albishir da wannan shirin za mu saka muku shi ranar 1 ga wata da za mu shiga na Oktoba. Insha Allah za mu saka muku wannan sabon shirin 1 ga wata misalin karfe 8. Na gode. Ni ne naku Calypson. Ku ci gaba da subscribe sannan ku danna wannan ƙararrawar da kuke ganin ta. Na gode. Ni nake kamta a ciki fa. Dore yadda nake sabarbadawa. Sai ka ce abdu. Calypson TV tashar al'umma.